yadda za ka ɗauko fim ɗin Jagaba da duk wani fim ɗin Indiya Hausa da kake buƙata shine kamar yadda kuke gani ga fim ɗin nan. To misali idan muna so mu ɗauko shi, da farko dai za ka shiga cikin browser ɗinka, bari mu yi amfani da Edge. Aka shiga cikin browser ɗinka sai ka zo ka rubuta algaita247.com. Idan ka rubuta algaita247.com sai ka tura. Yawwa to zai buɗe maka website kamar haka. Kamar yadda kuke gani ga wannan fina-finai. Duk cikin waɗannan fina-finan duk wanda muke so za mu sauke a cikin wayarmu. To misali muna so mu sauke wannan na farkon Jagaba sai mu danna kansa. To da yake akwai talla akan kowane fim da muke so, yayin da ka danna kai tsaye farko zai fara kai ka cikin talle. To sai ka danna back. Idan ka danna back sai misali ga shi ya tafi da mu cikin talle sai mu danna back. Idan muka danna back sai mu ƙara dannawa ga rubutun Jagaba sai mu ɗan jira shi kaɗan. To in muka danna zai buɗe mana. To ya buɗe mana kamar haka sai mu scrolling zuwa ƙasa. Ga wasu bayanan yana da amfani mutum ya tsaya karanta. Amma misali mutum na ɗauko fim ɗin zamu kai tsaye to sai mu zo nan wurin kan wannan button ɗin gashi nan download. To sai mu danna kan download. To zai tsaya yana searching kamar haka. Za mu jira zai buɗe mana. Idan a waya kake amfani za ka ga ya nuna maka kamar haka. Idan kuma da kwamfuta kake amfani zai lissafa maka lokaci ma zai sa maka sakan 10. Zai baka ainihin yadda za ka yi downloading ɗin shi. To kamar yadda kuke gani gashi nan wurin ya buɗe mana shi a haka. To idan ina so in ɗauko shi kai tsaye zan danna wannan button nan zai sauke min shi a cikin wayana. Kuma idan ina so in kalla zan danna wannan kawai zai yi play.